liga kowa da irin nashi da abin da kake so ba shi wani ke so ba ra'ayi riga ni na wani ke buri marwa shakin ta mun bayani akan mata na gangi na kaza na kaza kin san asalin dalilin da yasa mun shi muna son mu maza mu san sirrin abin idan muka dawo kan magana wato mazajen gangawa menene matsalar su madakin mazajen mutumin da ya fito daga Sokoto menene matsalar shi a wajen mata shi dai mutumin Sokoto yana son soyayya kuma akwai gidadanci kauyanci kenan kauyanci sosai zan ba ki ba ai duk nace maka mutumin Sokoto ai soke zaki nan ko Sokoto zamfara kebbi haka garin nan guda uku mazajen garin nan akwai kauyanci akwai san fafa akwai san ni wannan ne ka gane irin akwai san notizmi ka gane dan zafare ne ko dan keba ko su zai siya maka mota in ya ga makota sa tafiya ke tsaya ya kwashe su ya kai su inda za su tafi saboda a dai san ya sai mota har abu zai saka maka su saboda a san dai ciwon ya siya kuma ya diba mutane ya ce ai na ga yan gidan kwana rage masa hanya ba san abu zai zaba wadan su ba ka gane amma kuma aka zo kuma ta bangaren soyayya gaskiya suna kokari su ma har ga Allah suna yi soyayya suna kokari sosai din saboda dan yan wajajen nan balle wadan zamfara da Sokoto da kebi din nan ko dan suna son mace gaskiya suna kashe mata kudi suna kokari suna taka rawar gani akwai kashe kudi yes suna kokari gaskiya sai dai kawai dai in mutum dai an ce tafi ka gani ne ka gane amma dai in dai yana da hali gaskiya zai mai kokari kaga daga kan yan cirani kan ma'aikatan gwamnati kan yan kasuwa suna kokari kaga cewa dai yawancin yan cirani nan suna zuwa suna neman da su kai mawa su kai mata yansu balle sun zo su jana irin su Kano in central zain central areas din nan haka irin su central north ka ina wai central area central north din nan suna kokari sosai sannan kuma haka in suka samu tunanin su kai suka yi gida za kuma dan kasuwa babban burin sa a ce ya yi ciniki ya rike matar sa wani sabon abu ya kai mata gida shi ma ma'aikacin ofis bai da abin da ya wuce a ce in zai dawo gida idan yi siyayya kai matar sa gaskiya tana magana suna kokari har ga Allah amma dai wannan kauyancin da ke cikin su dai ba zai iya barin su ba sai sun da kai sun da wata su da kauyancin su so ya batun mazajen Kano su kuma dai mazajen Kano gaskiya to mazajen Kano su ma dai akwai dan kauyanci a cikin su kadan akwai kauyanci su banda ma Kano babban guri ne ko ga guri da zabi da su ba kauyancin da su ba da ya go ba da ya fara yan zafara ta Sokoto wallahi ko da sai su gode ma Allah ne irin ko da aka fara kasuwancin Najeriya ta shafe su ko sai shigo ciki dumu-dumu amma an ba da haka ba da kauci da ba da Kano zai maka ko sai ka ce a mai da shi wani dajin haji kuma shi kan suna yawan sukin mata yan Kano nan ashi ce maka kauci na su yayi yawa banda an banda in ci gaba ya shafe su da wuri-wuri da su abun da su ba mai biyayya a dauke su daga Najeriya kaso da kai a zuwa su saboda nasu kauyancin gaskiya amma dai abin zo da su bi saboda ci gaba ya fara da su kuma suna kan ci gaban to kauyancin sai dan rage rage amma yanzu ba manta da asali ba amantawa mazajen Kaduna ba to kaga aka zo kuma ta bangaren yan Kaduna akwai ilimin boko hadda na addinin ma ka gane amma aka in aka ce ƙarya ƙaryan arziki da ƙaryan arziki da komai ma su yan Kaduna aka basu akwai fafa akwai ƙarya kuma ba su da komai sai ga yawanci kuma ba su amma kuma in ya wani shigan zaka dauka miliyoniya ne thank you na gode maka ba su da komai illa ƙarya sai in ya ƙarya akwai kuma san sa kaya ka gane Allah ya kai akwai karo tana kusa da su za a shiga dan siyo kaya a zo Kaduna dinka suka amma an ba da haka ba gaskiya yan Kaduna kan to sai dai a ji neman ilimi fa amma ba wai neman wani abu ba akwai ƙarya har ga Allah akwai ƙarya haka ga za su ma yarinyar mutun ƙarya tirye tirye samu su aure ta haka je gida a jatar da zero kuma ga izince ilimin ƙarya kamar a Kaduna aka saukar da ita samarin Kaduna ba kamar a Kaduna aka saukar da ƙarya kowa ya yi ringa diba a gani sun iya wato gudanar da abubuwan za a hauka da gaskiya in ya tsara maka ƙarya ai sai ka hauka ka zauna ki sai ka dawo wannan garin ne kenan ya ni da ne karatu da su haba ka wani tafi in ka fi nako ka bar su kawai ai yan matan ku da samarin ku su suka dace da juna saboda ƙarya ce ta hadu da ƙarya shi ma ta garin su ma haka ai kaga samarin Kaduna da samarin Jos haka suke wajen ƙarya su Josawa banda ana kawo musu gonjo suna saka ma ina suka ga kaya in da sun ka hat da ka tafi kasuwa ta tsandan gonjo ake zubarwa dila suke siya suke sakawa amma in suka dauko ni gwanin su kuma ga shaidan kariyar turanci a inda fa dressing ne fa ko to kuma mazan Jos ba su ga mazan Kaduna
sa kaya ba mun magana English way kenan kaga in suka sa maka kaya zaka tani wanda daga UK ko Germany ya shigo Nigeria bayan gwanjo ne kuma sannan in suka ringa maka turanci zaka ce wannan mungu fakli amma kuma ajiwun ba nauyi duk ƙarya ce kuma ka iya yaudaran yan mata wa'annan mazan garin guda biyu kaga Jos da Kaduna akwai iya yaudaran yan mata sai yayi amma ba ganin baki ganin matan ne su kansu sun fi sa'i a zo musu irin wannan ƙarya ai shi sa ce baka yan matan garin nasu sun tashi da juna amma kuma kasu furo su yaudaran wasu yan garin saboda ba su suka sasu akan hanya ba na gane ka gane su yaudaran yan garin nasu kuma su yaudaran mana yan wani can to ya ba sun mazan Adamawa to kaga mazan Adamawa suna da kirki har ga Allah suna da kirki kuma sannan su ma suna kuri ga su sun rike gidajensu da kyau amma suna da matsala a wajen yene to ba zai ce maka ga matsalar su ba su kuma suna da irin alfahari din nan su ma irin ni ka san fulani ne fulanin mu fulanin mutum kuma akwai zuciya akwai wani cike ce mun idan kika je kika ba nasu bane ke ba ya gano mun ba cike kika abu na kika abu na su to sun ga miki ta kullu kenan ba sa son su ga nasu ya wai ba eh to kaga yan adamayin da naji dai sun da ni gaskiya yawanci ban shige su sosai ba ka gane amma idan muke jin rumors dai irin jijita an ce dem sai kenan ba aka ce an ce namiji dan dai dan adamawa ne indai zai yi auren fari ana so ya dauko daga gida to idan ya dauko daga gida kowa zai dauka daga baya ba su da damuwa amma kuma su sun fusan zaka na farkon nan da kuma zaka dauko daga gida mu kuka dauko irin waka auren zumunci su sun ba auren zumunci karfi su ma yan adamawa ne yan Borno ba to kaga yan Borno nasu ba ku barin su barin gyara zama ja kaga na yan Borno nan eh ai ka bar su kawai na su mazan Borno ko basu fiye son auren wannan ba auren matan waje ba ka gane sosai ba sun fi son su auri nasu na gida ka gane sannan kuma in aka auren musu an yi suka aura su na gida din ko karta san kar me ai Okay. Za a yi mata abin da ya kamata. Yawwa da kuma kowa san cikin kowa. Ka gane? So tarihi na haɗa yan Borno da yawa. Wanda mun yi karatu wanda kuma azaman arziki ya haɗa ko kuma an haɗe an yi maganar mutunci dai haka za ka ga dukkansu in za su yi aure ko ba su aure a bariki sai an koma gida an yi aure. Ka gane? Ba su taɓa auren sai an koma gida an yi auren nan. Dan Borno ya maka auren mata yan Borno guda huɗu. Duka yan Borno. Amma ba zai awo ba. Yana wahala gaskiya. Yana wahala. Amma kuma suna aure mana mutanen mu. Matan su ba? Matan suna zuwa su aure mazajen mu saboda mu ba mazan mu na nan ba su saba da irin wannan kanshin ba da iya girki da komai ba. Su suna ganin idan suka same su ai sun kora match. Ka gane ai sun kora match kenan. So kuma su kuma mazan Borno su riga sun saba da hakan. Kuma su kuma zai ce da su kuma ku dawo su aure wacce ba ta iya wannan abubuwan ba. Su sun ci ba kwaya su aure 'yar gida. Na gane. Ka gane? Gaskiya mazan Borno ba sa son kazanta. Haka zalika matan Borno. Kuma sannan idan suka maka girki matan su, in dai ka ci da hannu ko to da karfin baka ci ba ka hada hannu ka ci ne gaskiya. Akwai da tsin giya kenan. A'a. Kai zaka hada zagudun zama da mutumin Borno ne baka tashi ka ci in ka bar gurin za a rinka cewa idan tare ka saka ba kuma kai ka saka ba kai gurin zama kuka hada. Saboda tsabar tsabtar su. Gaskiya ba su da kazanta da kamar su har matan su. Sai dai ka basu da wannan hakurin nasu nan mai kamar zuma ya ci din nan. Ba sai ko a ruwa suke shan shi ba wannan shine ta dabar zai kaga su kasan su ne abinda kai ka musu shika suke nan su kuma amma yau maganar tsafta da kuma kanshi gaskiya na ba su number 1 gaskiya ne Allah ya san mu dace amin ai riga ko da irin nashi